ba a gane mace tuwo sai miya ta ƙare. Kuma kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Annobar coronavirus ta bankaɗo mana asirin 'yan siyasa waɗanda muka zaɓa da hannunmu. Ji muke a dalili, ashe zaɓen tumun dare muka yi? To tun da zaɓen tumun dare muka yi, sai mun mai da ƙwarya a gurbinta. Ƙasa ta ba su amana don al'ummarsu sai suka ajiye ta a kogon kura. Wato daga su sai 'ya'yansu. Tun da har an yi walƙiya, an haska mana, mun gan su kuma mun san su. Kuma mun shaida da kamun ludayinsu. A kuma an ba mai kaza kai. Lokaci yayi. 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 Santirakin dutse. Santirakin dutse. Ta santirakin dutse. Santirakin dutse. Santirakin dutse. Santirakin dutse. Santirakin dutse. Sardaunan matasan jihar Jigawa. Gobe ta Allah ce. Gobe ta Allah ce. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce, wato Alhaji Adamu inda layi harɗo. Fatan alkhairi. Mun haɗe kaunin mu matasa ba mai karɓa.